kowa ya fara video ga yadda ake. Na sani da yawa daga cikin ku suna sha'awar fara video ne amma sun kasa. Da yawa burinsu shine su ma su iya fitowa suna magana domin mutane su amfana da irin abubuwan da suke faɗa a social media, amma matsalar ita ce ba su san ta inda za su fara ba. Wasu ta dalili na ne suka samu karfin farin video, ma'ana kasancewar ni na yi nasara a cikin video, gashi da na video mutane da yawa suna zuwa suna amfanuwa da irin abubuwan da nake faɗa. Wannan ne ya ba su karfi, su ma suna so su gwada yi. Matsalar ita ce ba su san ta inda za su fara ba. Na karanci tambayoyinku da dama a comment section da kuma a sakonin da kuke turo min cewa kuna son ku fara ne amma me ba ku san ta inda za ku fara ba. Kun neme ne da na gaya muku ta inda za ku fara. Kenan maimakon da rika bin mutum ɗaya bayan ɗaya ina gaya mishi ga yadda za ka yi, ga irin abubuwan da za ka yi, ga yadda ake video mai kyau, maimakon ne haka sai na ce bari na fito na yi video guda inda dukkaninku za ku amfana ne da wannan video. Kun ga ikon yin video, ma'ana maimakon na bi ku ɗaya bayan ɗaya ne muku magana, kasancewar na yi video guda wannan zai isa wa dubbannin mutane su fito su kalle shi a lokaci guda. Alhali ni kuma video guda ne nayi sai ga shi ko dubbannin mutane ne za su amfana da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin amfanin yin video. Da yawa daga cikin ku suna sha'awar farin wannan ne. A yau a cikin wannan video gaba ɗaya wata koyarwa ce kyauta wadda idan da ka kalle ta daga farko har ƙarshen ta za ka san yadda ake yin video. Ko da dai baka da wata masaniya akan harkokin video da dai sauransu dai, kai ko da ma kana da ma wani sani ne akan sha'anin yin video, wannan koyarwa abu ne wanda zai amfane ka sosai. Idan ka kalle shi zaka koyi sabon abu ne a cikin wannan video kawai. Kina a cikin wannan video abubuwan da zamu gani kawai su ne yadda ake video, irin yadda zaka fara da kuma irin yadda zaka yi bidiyon ka da irin abubuwan da zaka yi, inda sa'a kuma sai mu iya faɗan irin abubuwan da bai kamata a ce kayi ba. Kenan domin ku iya saka mai akan wannan aikin da nake muku mai wahala, ku danna like aka san wannan video, sannan kuma ku yada shi a ko ina ta yadda sauran mutane su ma za su amfana. Ya kamata ka san da cewa kamar yadda kake sha'awar fara yin video, tabbas ne akwai wani mutum da ka sani shi ma wannan shine burin shi. Matsalar ita ce bai haɗu da wannan video ba. Kenan kaga ta dalilin yaɗa mishi da zaka yi, wannan zai sa ne ya samu damar isa ga waɗannan bayanan da zan faɗa cikin wannan video. Ta dalilin yaɗawa da zaka yi a cikin group na WhatsApp da ma group na Facebook daban-daban, wannan zai sa mutane da yawa ne su amfana ta dalilin ka. Wannan aikin alheri ne. Ku jure ku yada wannan video ta ko ina ta yadda mutane da yawa za su amfana da shi. A yau cikin wannan video zan sha hankalin matasa ne gaba ɗaya masu sha'awar fara yin video, amma zan fi karkatar da hankali na sosai akan 'yan Nijar, domin na lura yanzu mu faɗa mu kanmu gaskiya, ni ɗan Nijar ne amma na ga cewa mutane waɗanda suka fi mai da hankali sosai akan technology, akan harkoki na zamani su ne 'yan Najeriya. Ko dai 'yan Nijar suna yi amma 'yan kaɗan ne. Wannan wata gaskiya ce wadda tana da ciwo amma ya kamata mu faɗe ta. Na gaya muku cewa ni ɗan Nijar ne. Duk abin da ke faruwa cikin ƙasata ba zan ji tsoron na gaye shi ba, ko da ma abin na muni ne ko kuma abu ne wanda zai sa mutane su yi mana dariya da dai sauransu dai. Kasancewar ana fitowa ana bayyana gaskiya, wannan ne zai sa a yi saurin gyara ta, amma ba wai mutane suna ci gaba da aikata wani abu wanda kai ka san da cewa ga yadda ya kamata a ce an yi shi, sai wai ka kyale baka fito kai magana ba. Wannan kana mai da kanku baya ne. Kina wannan video zan fi jan hankalin matasa 'yan Nijar sosai akan cewa kuma ya kamata a ce kun fara harkokin social media, kun fara harkokin yin video da ma sauran abubuwa na zamani, domin ana samun alheri sosai a ciki. Mutane sun fi da son su ga sakamakon wani kafin su iya farawa. Abu ne wanda bana jin daɗi na iya zuwa ina faɗin shi a social media, ma'ana na iya gaya muku irin kuɗaɗen da nake samu a social media ta hanyar yin video kawai. Kwarai mutane da yawa suna tsammanin wai yin video kawai ina fitowa ne ina video alhali bana samun kuɗi. Wannan ƙarya ce. Ina samun kuɗaɗe sosai ta hanyar waɗannan video da nake yi tun farkon farawa ta, idan haka da kuɗaɗen da na samu ta dalilin video kawai yau na wuce sama da miliyan guda na sefa, wanda a naira zai iya kamawa ne miliyan 2 da ma 'yan kai can sama. Kenan kun ga da a ce ban fara video ba da duk waɗannan kuɗaɗe ban kasance na same su ba.
kun ga ta dalilin bidiyon da nake yi na samu damar siyan wannan kwamfuta da ke gare ni wadda kudinta ya kai 300,000 wanda 300,000 na sefa kuma zai iya kamawa ne wajen 700,000 naira a Najeriya kenan kun ga abubuwa ne waɗanda dai da a ce ban fara bidiyo ba da ban kasance na same su ba. Hatta ma wannan da kuke gani shi ma ta dalilin bidiyo ne na same shi, da wannan wayar da nake ɗauka da ita Samsung Galaxy S22 waya ce wadda tana ɗauka bidiyo da kyau sosai. Na sani wasu ma za su yi tsammanin cewa wai ina da na'urar ɗaukar hoto ne, a'a da waya ta ce kawai nake amfani. Duk waɗannan abubuwa da ma wannan hutar da ke gare ni wadda ke haskawa da dai sauran abubuwa da ga sunan iri-iri duk na same su ne ta dalilin bidiyon da nake yi kawai. Kun ga akwai alheri sosai a ciki, abu ne wanda gaskiya sai in dai wanda bai jure ba yana ci gaba da yi. Kuma na sani mutane da yawa za su shiga ne da nufin cewa wai za su yi kuɗi ne nan da nan. Wannan babban kuskure ne. Duk wanda ya fara bidiyo saboda wai ya iya samun kuɗi kawai, ina gaya muku cewa ba zai nasara ba. Kwarai nake gaya muku, duk wanda ya fara bidiyo wai shi burin shi shine ya samun kuɗi kawai, ba zai taɓa yin nasara ba. Saboda ni sai da ne wajen shekara guda da watanni 4 zuwa 5 ban samu ko dala ba a bidiyon da nake yi. Kullun a kowane sati kafin na saka bidiyo sai na kashe kuɗi na. Sai da ne wajen shekara guda da wata 5 ina wannan ban samu ko dala ba a cikin bidiyon da nake yi. Amma mai kasancewar ni a da na kasance ne ba na yi don kuɗi, na kasance ne ina bidiyo ina taimakon mutane suna amfanuwa da irin abubuwan da nake faɗa. Sai gashi wataran Allah da ikonsa na fara samun kuɗi a bidiyon da nake yi. Daga wata ranar da na fara samun kuɗi har yanzu ina ci gaba ne da samun kuɗi. Ok, wannan kawai wata sanarwa ce domin na nuna muku cewa ana samun alheri sosai a cikin sha'anin farin bidiyo. Don haka matasan Niger kada ku bari a bar ku a baya, kuma ya kamata a ce kun shigo cikin layi. Kuna da dama. Niger yanzu akwai damammaki da yawa da za ku iya amfani da su domin fara yin bidiyo. Yanzu mu dawo kan mutanen mu gaba ɗaya 'yan Najeriya da dai sauran mutanen duniya. Za mu ci gaba da wannan koyarwa ta mu akan yadda ake yin bidiyo. Duk wani bidiyo ya kunshi manyan ababe guda 3 ne. Abu na farko kayan aiki, abu na biyu ɗaukan bidiyo, abu na 3 editing ko kuma in ce gyaran bidiyo. Mu fara da abu na farko, kayan aiki. Kamar yadda wasu abubuwa a cikin rayuwa ta zahiri suna buƙatar kayan aiki ne. Misali idan zaka kirkiri mota kana buƙatar kayan aiki, idan ma zaka kirkiri gado kana buƙatar kayan aiki da dai sauran abubuwa. Shi ma bidiyo ba wai zai faɗo bane daga sama sai ka ɗauka ka saka shi akan social media mutane su kalle shi. Shi ma yana buƙatar kayan aiki. Daga cikin kayan aikin da yake buƙata su ne kamar irin abubuwan da za ku iya gani a nan. Muna buƙatar maɗaukin murya da kuma wayar gaba ɗaya da abinda ake kira trepiye ko kuma in ce cinyar azawaya, abinda zai baka damar ka azawayar ka kamar wanda na azawaya. Mic dina ya faɗi wallahi. Ta dalilin ku ne wallahi wannan mic dina ya faɗi. Don haka ku danna like. Kun ga na gaya muku yin video abu ne wanda bai da sauki, abu ne wanda yana da wahala sosai. Yanzu kafin na yi video guda ba ku san irin wahalar da nake sha ba. Ku danna like, ku yi follow dina, sannan ku yaɗa wannan video saboda mutane da yawa su amfana da shi. Ok, kamar yadda nake faɗa, video yana buƙatar kayan aiki. Amma idan yanzu ne zaka fara, kada ka damu da kayan aiki sosai, saboda ni lokacin da na fara ban fara da duk waɗannan abubuwa ba. Abubuwa ne waɗanda ana samun su kaɗan da kaɗan. Abu na farko mafi muhimmanci da ya kamata a ce ka mallake shi shine wayarka. Kuma na sanar cewa a wannan lokaci akwai babbar sa'ar da za ta iya sawar kana kallo wannan bidiyo ne da wayarka wadda ka mallaka. Kenan wannan shine abu na musamman wanda idan kana da shi zaka iya farawa da shi. Ni ma ta dalilin wayata ne na samu yin nasara a cikin bidiyo yau. Kuma wata waya ce wadda bata kai taka ba, wata waya ce wadda dai a da ta kasance ma tsananin ma kalar bidiyo din ta bai da kyau. Na kasance ma bana ma nuna fuskata, kawai da ina daukan murya ne sai na yi editing na gyara dai na aza wasu hotunan da za su iya zuwa daidai da murya, daidai da irin abubuwan da nake faɗa a cikin bidiyo, wanda wai ba sai na fito an gane ni ba. Saboda a wannan lokaci na kasance ne bana da waya wadda za ta iya bani damar daukan bidiyo mai kyau ta yadda zan iya saka shi ina cikin farin ciki. Kenan na fara ne da ga sunan dai kayan aiki waɗanda dai wani mutum zai tsammanin cewa ne ai shi ba zai iya farawa da su ba. Ana cewa idan za ka yi wani aiki ka fara shi da kayan da gare ka
ka tafiyar da shi daidai da irin matakin da kake ciki a wannan lokaci, ka tafiyar da shi daidai da halin da kake ciki, ka gudanar da shi daidai da ikonka. Wannan ne yasa ne saurin yin nasara a cikin sha'anin fara yin video. Amma yanzu idan ka ce wai zaka shira irin wannan madaukin muryar ne da nake da shi, da kuma wannan hannu na azashi, da kuma wannan hutar, da kuma irin kwamfuta ta, da ma irin waya ta wadda nake amfani da ita, da wannan hutar ja da ke bugu ne ta wannan fuska, ina gaya ma ba za ka taɓa yin nasara ba, domin abubuwa ne waɗanda za ka jira su sosai amma ba za su zo ba. Ko da dai sun zo sai ka ga cewa bidiyon ka ba zai zo ɗai ba da nawa, saboda ni na shekara ina yi. In nace na shekara ina yi, ba ma shekara guda ce ba, na yi shekara da shekaru ina video, saboda haka ina da ƙwarewa sosai a cikin wannan fannin. Kenan kada ka jira kayan aiki na musamman, ka fara da abin da a gare ka yanzu, ka fara da shi, kuma ta kaka ne yake, ka yi ƙoƙari ka seta shi daidai da tsarinka. Hakan ne ake farawa. Kayan aiki kaɗan da kaɗan ne suke zuwa. Idan ka fara samun kuɗaɗe kaɗan, sai ka fara sayan kayan aikin nan kaɗan da kaɗan. Yanzu idan na tambaye ku, shin waɗannan kayan aikin da garin, shin ni sun wadatar da ni ne domin na ci gaba da video na, ko kuma dai ina buƙatar tarin kayan aiki? Da yawa za su gaya mini cewa ai ina da isasshun kayan aiki, don haka wai ba sai na nemi wasu ba. Alhali ni ina gaya muku, kuma farawa ba a yi ba a cikin wai irin abubuwan da nake son samu domin na ci gaba da aiki na. Har yanzu akwai wasu manyan abubuwa da nake son samu waɗanda har yanzu ban mallake su ba. Kenan ta nan za ku gane cewa kayan aiki kaɗan da kaɗan ne ake samun su. Waɗannan kayan aiki ban same su ba a lokaci guda. Lokacin da na samu wannan hutar da ke haskowa ta nan, a wannan lokaci bana da wannan microphone. Lokacin da na samu kwamfuta ta, a wannan lokaci bana da wannan wayar da dai sauransu dai. Abubuwa ne da ke zuwa kaɗan da kaɗan. Ka kwantar da hankalinka akan su kawai. Abu na biyu shine daukan video. Bayan mun gama bayani akan kayan aiki, yanzu sai mu dawo akan fara daukan video. Idan ka zo gaban wayar ka, ta ne zaka fara video mai kyau? Abu na farko da ya kamata ka san da cewa a cikin video murya ta fi amfani bisa ga haske, bisa ga kalite na video din naka. Misali yanzu idan kun kasance ne ba kwashin murya ta da kyau, kun ga haka na yi nisa da wannan microphone dina, kun kasance ne ba kwashin muryata da kyau, ko kuma idan na kasance ne ina amfani da microphone na wayata wanda dai baya fitowa da kyau da dai sauransu dai, sai ku ga ba za ku shi daɗin kallon bidiyon ba, duk da cewa me bidiyon yana haskawa da kyau. Amma misali idan na zo na kashe wannan hutar da ke haskawa yanzu, idan na kashe hutar, kun ga na kashe wutar, amma me ta dalilin wai kuna jin muryata da kyau, za ku iya ci gaba ne da sauraron abin da nake faɗa. Galibi ma sai ku ga cewa za ku kamar za ku ci gaba da wasu ayyukan ku ne, ba ma sai kun kalli video ba, kasancewar kuna jin abubuwan da nake faɗa, kasancewar muryata tana fitowa da kyau. Wannan zai sa ne ku bibiyi video har ƙarshen sa. Amma daga lokacin da muryar ba ta yi kyau ba, abin mai wuya ne mutane su iya bibiyar bidiyon ka. Zan kunna hutata, ban mance ba. Ok, abu mafi mahimmanci a cikin video shine sauti. Abu na biyu shine kalite na wannan video, mana ka iya samun haske ya iya haska ka da kyau. Idan dai baka da misali irin wannan abu da nake da shi, me ma ake kiran shi da français, panneau LED, zaka iya zuwa a gaban taga lokacin da rana take fitowa, ka zo a gaban taga sai ka fara yin video. Ni ma akwai lokacin da ta hakan ne na kasance ina yi akan TikTok. Duk bidiyon da zan yi sai na bari lokacin da rana ta fara fitowa, sai na tafi gaban tagar ɗaki na, sai na fara video a wannan lokaci, saboda ita kaɗai ce damar da ke gare ni. A wannan lokaci ban mallaki wannan abu ba. Yanzu bayan na gaya maka abubuwa masu muhimmanci a cikin video, sai yanzu lokacin da zaka fara video. Idan zaka yi video, kada ka wani matsi muryarka, kana dai magana yadda ka san ba da mutane ne kake magana ba. Ka yi magana yadda kake magana a cikin rayuwa ta zahiri. Ni akwai wani kuskure da nayi wanda har yanzu dai ina nadamar yin sa ne. Zan saka muku video na farko da na fara yi a duniya, gashi nan ku saurara. Kana so ka burge mutane, kana so kowa ya soka, amma hakan ba zai yi ba har sai kana da wasu ababe. Waɗanne ababe ne haka? Ga tarihin wasu abokanai biyu, Anas da Ali. Kun ga video ne inda a cikin shi ina magana yadda ka san wani mai tsoro, muryata ba ta fitowa da kyau da dai sauransu, da irin dai gashi na nima yanzu ina kunyar abinda na kasance na aikata. Na so na goge wannan video, amma saboda ku ban goge shi ba, saboda na nuna muku nima yadda na fara. Abubuwa ne wanda ya kamata a ce kun guje su. Irin yadda kake magana tare da mutane, ka yi magana ma da wannan salo a cikin bidiyon ka, kada ka taba canza muryarka.
ina tunanin waɗannan abubuwa guda uku idan dai kai amfani da su wajen ɗaukan bidiyon ka, wannan ya wadatar ga wanda shi yanzu ne zai fara. Ina magana ne da kai. Abu na uku shine editing. Kwarai, idan akwai wani abu na musamman da zai iya saurin mutane su jure su tsaya a cikin bidiyon ka, su iya kallon babban adadi a cikin bidiyon ka, shine kalar editing da zaka yi masa. Editing ya rarrabu zuwa kashi-kashi. Akwai editing da zaka iya yi kawai wanda ma ba sai ka saka rubutu ba, zaka yi amfani ne da hotuna. Idan misali ka kai wani wurin da ka ambaci mota, sai ka saka hoton mota anan. Idan ka kai wani wurin da ka ambaci daki, sai ka saka hoton daki da dai sauransu dai. Akwai kuma wanda zaka yi amfani da shi irin wanda dai zaka rika saka rubutu ne akan wasu kalamai masu muhimmanci. Duk wannan ana iya amfani da su ne domin a iya saka mutane su tsaya su kalli bidiyon mu har zuwa ƙarshen shi. Editing wani abu ne wanda shi ma ba za ka kware ba yanzu, ba za ka taba kwarewa ba idan yanzu ne ka fara. Shi ma abu ne wanda kaɗan da kaɗan ne kana ci gaba da samun ci gaba ne, shi ma kana ci gaba da ci gaba ne a cikin shi. A nan gaba zan fitar muku da wata koyarwa inda a ciki zan koyar da ne yadda ake editing, irin yadda nake editing. Misali wani lokaci sai ka ga rubutu maimakon ya fito a gabana sai ka gan shi a bayana. Kamar misali irin yadda kuke gani gashi na rubutun a bayana ne yake, amma kuma a baya gina ce ga ta ma na tabo abina anan, amma kuma rubutun yana can a baya. Kenan kun ga duk waɗannan wasu dabaru ne waɗanda ake amfani da su domin ya iya saka mutane su tsaya a cikin bidiyon mu. Kun san da irin yadda nake editing da kuma irin salon da nake amfani da shi wani lokaci. Duk waɗannan abubuwa ne da zan koya muku a cikin watan koyarwa da za ta fito nan gaba. Yanzu mu yi magana akan mindset, yanayin tunanin da ya kamata a ce ka samu idan ka fara bidiyo. Zan gaya muku wata gaskiyar da ya kamata a ce kun ji ta matukar kuna son yin nasara a cikin sha'anin fara bidiyo da masu sauran abubuwa na social media gaba ɗaya. Idan ka fara shi ba za ka ga sakamako ba nan da nan, abu ne wanda dole ne sai ka jure. Kamar da na faɗa a baya, ni sai da ne wajen shekara guda da watanni guda 5 ban ga alheri ko guda ba. A wannan lokaci ma mutane ba su wuce mutum 100 ba zuwa 200 da ke bibiya ta. Na yi wajen shekara guda da wata 5 ina video, amma wai mutum 200 ne kawai ke bibiya ta, kuma na kasance bana samun ko dala a wannan lokaci. Kina kun ga da a ce bana da wani yanayin tunani mai kyau wanda zai iya bani damar ci gaba, duk da cewa ban samu sakamakon da nake son samu ba. Da a ce na kasance mutum ne wanda kawai na fara don kuɗi, da a ce na kasance mutum ne wanda tunanin shi bai da ƙarfi sosai, da na iya bari. Kuma ko kun ga da a ce na bari, da a yau ban kasance ba ina samu irin alherin da na kasance ina samu. Kenan kai ma yanzu idan ka fara, watakila kai ma zaka wahala ne kamar da na wahala, watakila kai ma abin naka zai dau lokaci ne. Inda wannan abin yake da ban mamaki shine ni na dau wajen shekara guda da watanni 5 ban yi nasara ba. Takan iya kasancewa kai idan ka fara zaka yi watanni 3 ne kawai sai ka ga cewa kai nasara, kuma takan iya kasancewa kai sai ka shekara 2 ko 3 kafin ka iya ganin nasara. Kenan dai nasarar ka a cikin wannan abu ta ta'allaka ne da rashin dainawar da kake yi. Idan dai baka dainawa a kowane lokaci, kana dagewa ne, kana ci gaba da maimaitawa, kana ci gaba da gyara kurakuran da kake yi, kana ci gaba da koyon yadda ake video mai kyau, kana ci gaba da sanin irin abubuwan da ke hana maka ci gaba, kuma kana ci gaba da koyon sabbin abubuwan da za su yi sawar ka ci gaba. Idan dai kullum kana wannan alƙawari ne na yi ma, wataran za ka yi nasara, kuma za ka tuna da wannan. Don haka waɗannan kuɗaɗen da na ambata cewa na samu sama da naira miliyan 2 da 'yan kai a sama a wannan harka ta social media kawai, kada abin ya ɗauki hankalinka. Idan ka ce za ka mai da hankali ne akan shi, ba za ka yi nasara ba. Takan iya kasancewa ka yi aiki da shi amma ta wata fuskar da za ta iya baka ƙarfi. Misali sai ka ce Uzairu ya samu sama da miliyan 2 a harkokin fara video, wannan ne zai bani karfi nima na cigaba da yi, nima ina son na iya samun kuɗi. Amma kada wai samun kuɗi ya kasance kawai abin da ke sawar wai kana farawa, abin da ke sawar kana yin video. Samun kuɗi ka maida shi a ganga, matukar kana video ka yadda ya kamata, matukar kana irin abubuwan da suka dace. Kuɗaɗe abubuwa ne da za su biyo a ɗabi'ance, ba ma sai ka kira su ba. Ina tunanin duk wanda ya amfani da wannan video zai fara video ne daga wannan lokaci, zai san yadda ake fara video, zai san irin abubuwan da zai yi. Kuma na baku kaɗan daga cikin tarihi na, irin yadda na fara, irin wahalar da na sha, da kuma irin nasarorin da na samu. Kina waɗannan abubuwa za ka yi amfani da su gaba ɗaya domin kai ma ka iya yin nasara. Ku gwada, kuma Allah ya bada sa'a. Babban kuskuren da za ka yi shine rashin neman ilimi.